Nawa ne wannan? How much is this? Nawa ne wannan? How much is this? Za ka iya rage farashin? Can you reduce the price? Za ka iya rage farashin? Can you reduce the price? Akwai ragi? Is there a discount? Akwai ragi? Is there a discount? Kana da ko kina da ƙaramin size? Do you have a smaller size? Kana da ko kina da ƙaramin size? Do you have a smaller size? Kana da wannan a wata kala? Do you have this in another color? Kana da wannan a wata kala? Do you have this in another color? Zan iya ganin wancan? Can I see that one? Zan iya ganin wancan? Can I see that one? Can I pay with transfer? Zan iya biya ta hanyar transfer? Can I pay with transfer? Zan iya biya ta hanyar transfer? I will come back later. Zan dawo daga baya. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana banda kira.